Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani, ni ne Ahmad Musa Baba, wanda kuka fi sani da Ahmad Gwa. Kamar dai yadda kuka sani da channel dina mai suna Ahmad Gwa Comedy, babban channel dina na samu ibtila'i ya hau kanta. YouTube sun yi removing ɗinta daga kan saba ɗinsu, sun yi blocking ɗinta kenan. Yanzu in ka hau ko da ka yi searching ko duk yanda za ka yi, gaskiya ba za ka ganta ba, sakamakon YouTube sun yi removing ɗinta daga kan wannan ɗinsu. Na buɗe sabon channel, da Allah kallon sabon shirye-shirye na, ko kuma wannan dai jama'a ku shiga ku mun subscribing mutane na, domin ci gaba da kallon shirye-shirye na musamman, da kuma zan ci gaba da kawo muku sabon shirye-shirye na da kuma mashirmaci da sauransu. Ku shiga ku mun subscribing a channel dina mai suna Ahmad Gwa, kuma ku taimaka ku dan tuttura wa makota haka da kowa ku dan sa a status domin wasu su gani, saboda duk mutane dai sun fi sani na da babban channel din nawa mai subscribers 20,000. Allah ya turo ibtila'i ya hau kanta. Taimaka ku hau kuma subscribing a wannan sabon channel din nawa. Nagode. Ni ne naku Ahmad Gwa.